Bismillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu, ina yi muku barka da kasancewa da ku a wannan lokaci wanda zan yi bayani takaitacce akan yadda wasu suke gudar yabon Imamu Ali saboda kar su faranta wa 'yan Shi'a, wanda su kuma 'yan Shi'a suke amfani da wannan gun nuna cewa dukkan ahlus sunna ba sa yabon Imamu Aliyu, wanda Imamu Aliyun nan kamar yadda kowa ya sani jinin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ɗan amminsa ne kuma yana daga cikin manyan sahabbai wanda shine khalifa na hudu, kuma malamai da yawa sun ce ma babu wato sahabin da aka faɗi manaƙibu kamar sa, babu sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi girmansa, ya faɗi manaƙib nasa kamar shi Sayyidina Aliyu, wanda yanzu zan kunna muku Imam Ibrahim Ahmad Makari ku ji yadda yake yaban Sayyidina Aliyu duk da kasancewarsa ahlus sunna, dan ɗariƙar Tijjaniya, dan fairan Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Irin su Sayyidina Aliyu su ma ka duba kusancin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kai shi kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya fi shi zama tun shi rabbi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rene shi a cikin ɗaki ɗaya, shi bai san kafirci ba, ya taso a cikin kulawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma in zaka tara duka hadisan da ya rawaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga ba su kai 1/5